Kaduna gani, Katsina gani, Niger gani, Jigawa gani, Adamawa gani. Kutuma dumadu. Kai ba gidajen ina ne? Da makaranta ba kana gani an sa an hana fitsari a nan. Mai yiwa makani ne a idansa. In ba sai na cin wani ba gyaro ba ne ba kakura mana. Ko ina na je, ko me na yi, dole ne a bani girma. Sun ce I'm not gon' get it, sun ce I ain't gon' make it. Yanzu gashi nan ina ta girma.